ni na tsalla ni wallahi sai na ka kusa gare ni zan in je hodi wani kashi ce abu dan ni wanga hoto kan nan gare na san sanda ina tuwa inna lillahi wa inna ilaihi gurmanca fofo wallahi aboki nan ba zuciya ta makarkata ba saboda mutum shi hodi saboda mutum kai jama'a wallahi ka dai gani ko abinda muka jin labari yanzu gashi nan gaban idon mu kana gani wallahi gaban idon mu gashi nan ana yi a bidiyo na ko wallahi ban taba gani ba gaskiya a'a wallahi gashi dai na farko amin wallahi Allah ya kiyaye